yanzu kai kana da hankali, kai yanzu kana da mace ta yi ciki har wata ɗaya har tara baka samu kudin za ka yi rago ba, baka sai rago ka yi suna ko? Gidan Alu, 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 tsarinsa ya zamo daidai. Gidan Alu, gida na kowa ne dai. Gidan Alu mai gyara tarbiya ne dai. Gidan Alu komai ka zo da shi kai dai. Gidan Alu doka suke biya su dai. Gidan Alu, Gidan Alu, Gidan Alu, Alu. Ka duniya ta zama abin kwatance dai. Wani da mata wani ko yana bida shi dai. Talaka mai kuɗi ba su jittuwa su dai. Shugabanni don Allah ku yi halin daidai. Wasu suna neman kuɗi suna turai. Wasu su ƴaƴan su din suna turai. Talaka ya zo a gidansu sun korai. Gidan Alu mai warware dukan komai. Gidan Alu, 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 Gidan Alu. Wani gida ne ya tara hakimai sosai, wani gida ne ya tara malamai sosai, wani gida ne ya tara jama'a sosai. Akwai matasa sannan kuma da dattijai. Gidan Alu shi dai manufarsa mai kyau ne. Gidan Alu bai cin zarafin ko. Gidan Alu, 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 Gidan Alu. Shi wannan shirin akwai shi da ilmantarwa, kira yake da mabar rayuwar Yahudawa. Mu kama al'adodin mu don mu gyarawa, tsare mutuncin mu shi ya fi dacewa. Gidan Alu hakan yake karantarwa. Gidan Alu kira yake muso juna. Gidan Alu bai bata tarbiyar kowa. Gidan Alu, Gidan Alu. ana ta akwalo an ga an ruwa a hankali ka Allah har sai ka shigo duniya hankali shin kana son abin da kike ina ko ne sani akwai mutum wallahi mutum na ina na ta ya kiyama ko mutum din hada kai aka shi mutane ko da kitana ba na mutum ai ka sa abin da ka duba na ai mutum din ku zo mutum din ku da rage mutum shi kashi kai ne kai kan muni da kada ka ce da hadani hukka ka ta hada kai kana nutsuwar Allah ba ku rundaji na kai ni kace bale kai wallahi rumin jaka na turma da bala to musulmai Allah ba ga cikin gidan bana to kai yanzu ka nan wallahi duk da kudin da aka biya ta gidan Allah ya sai na dawo kai yanzu ka ka kuma ka san mu ba ko hadiya wai ka ce mutum ni da dauka wurin mutum kana zo ko ba wallahi ka ga na hada kai aka gidan ni da kai ni don na hutu kullun kida kuka hankuri hanji na hanna saka hiso akan yunwa gidan wawa kai gidan Alu yace kuma gidan Alu ai ni tsohon shikata na da yana ban ruwanta ko kuma ta kun sare kun yanke jini ya ke hito ba an kuma so mutum ce girma ke da kai a ce bin shagen ta ne fatata Allah nika Ali fatata Allah nika yi
ko kai ba halami ka tsinta ciki wai ku mun ba ku da hakuri ba ku bari abubuwan na ta yawon amara su ai su kilare kana maga bari ka gini an sai kilare an ba ai wani abin sannan ga haka nan abu ka ta kuna rige mana ya kullu ku ce da kilare kullu da kilare kullu da kilare rage mana kwani Kariwa, kai, ina ba mu gaisa da dan adawa takwas ga takwas ci takwas sai ka ja gidanka ina son ai ma ci takwas kai da san da cewa duk wanda an kawo ana mai mutuwa ko gaskiya a koma a bincike tarihi nani can ba ai kai ka sani amma ni wallahi haka ba abanga wai kai kana da bakin magana a iko da gidanka ai ma ci takwas haba da Allah bari ba takwas an kai musu takwas ga fura uba wani da wake kai shege wai kai na wai kai har yanzu baka canza ba don Allah rayuwarka har yanzu canji gaskiya ne assalamu alaikum wa alaikum assalam barka sanin da zuwa an iso lafiya yawa sanin da zuwa na zo gida an kace kana nan ne wurin harkar shari'a wallahi kullu ta gare mu amma dai yanzu an daga an wasa ta sai an jama ku da Allah to ranka sai ka hito kai wallahi har yanzu ba saki kadi ba zan dawo la sai mun ida fafatawa to ni na saki kai ma waka da kai sai alu ne a ka hadi Allah lafiya sai alu kudi ko hauka ko haraka ijiya wurin Allah shi wallahi wuri ake mai gida tun ɗazu na hito ina zaune wurin gaba ka ko san na zauna ba ka yi zaune ka buga tagumi haka na ka tashi ka hita ka kai ka samu mana abin da mun ci ta yin kuɗa zai ina zai na inda ina ga ka so in kai a'a ina ka so in kai to ka tashi ka tafi gidan aji in ka zo ka samu MD shugaba shi na nan bai zuwa ko ina don Allah in ka zo na san dai wallahi ba a rasa yadda za a yi gidan wa gidan aji yanzu za ki wajen mutum in ce gidan alu siyasa alu kisan na yi a'a to an kai mai gida baka sani ba shi fa alu babu ruwa ne da wata harkar siyasa daɗa da kai siyasa ce da kanka siyasa ce shi wallahi kowa na shi sannan taimakon nan ba fasa ne kuma shi na son ma a zo a rike taimako kaga shi haka ka tashi ka dai gaskiya ba ba ke san gidan alu gida na ne yan siyasa kowa na wurin nan kuma kowa sanin ba siyasa alu ba shi in zo gidan alu in ce ni Allah ki bar mu to ai baka sani ba shi alu wallahi ba shi da wata matsala daga ko kai siyasa ce ko baka siyasa ce ba shi kowa na shi na kuma shi in dai magana ta da kata babu abin da ya sha mishi kai don haka duk Allah ka tashi ka to ai ni haka nake so in ji ka faɗi amma ka tsaya kana ta cewa wani baka siyasa ce ba me ruwa ka da siyasa ce shi bai da matsala wallahi na faɗa ma kowa na shi na kai dai iyaka Allah shi ba da sa'a ya mun ka tsaya wai kai har yanzu kana nan da shashe ci gana kai ka sai yanayin garin in ka riga ka abin garan ma za a yi wallahi dole ma ba mutum sai ya tsoma kai shi wai tsaya wai kai yin shi an ka fara kiran ka alu wai naji suna kiran ka da suna alu to da ka ta wallahi yanzu muna samun matsala da kai ina burkuci na ba kuma babu yadda ka iya da ni an samu matsalar ni to sani na ko da alu ya tashi yana warin ka da sauran takar kware ba irin shashanci irin wanda haka ba yanzu ni kuma aka ce mai sha yanzu ni zaka ji baka ce mai sha don kana ganin kai kana san birni kana da haddara ma shikenan ni yanzu ka to karan mintun da ba kawai ni ko shi ne ya kira na sha to don me aka kiran ka alu a wannan ra'ayi na saboda alu mutumin mutane na yana son talakawa yana taimakawa talakawa ni ko dalilin haka nan miji ina so ne kuma son da nake ne yasa mutane sun ka dokan ni ma na zama iri ne a to wagga hujjar ta na yarda da ita to yanzu kuma ni tabbatar da kayan hankali na cewa a kira ka alu kuma yana da kyau ire-iren ku su zan koyi da irin abubuwan da alu ke yi amma ina so in tabbatar ma irin shashancin gada hake ba iri ne alu kai ba don haka kai koyi da irin da abubuwan da alu kai to muna nan muna kokari muna son mu ma mu kasance kamar yadda yake
Excuse me. Ema na Alu. You for a bit today. Wallahi Allah Ema. Welcome. Okay, thank you. Ya kasuwa. Ema. How are you? Ema na Alu. If you look at the bus, you see that time you don't come again. So ka san yadda abubuwa suke wallahi. Wallahi. Ema na Alu. Alu muna so Alu. Muna so Alu. Ai ba kai ɗaya ba. Ai Alu na kowa ne na al'umma. Ai kowa dole su Alu. Ai saboda sa muke jin dadin gani. Shi yasa ne taho don ka ce kana son gani na. Jina ne ce to bari in to NG. Ya ake ciki mi haka so. Ka san Alu na kwarai na. A sosai shugaba. Shi yasa mun ji dadin ganin ki je ki samu na plot. Mo se saboda muna so mu gina hiyan Sokoto gina gidan mu hiyan Sokoto. Kai da anno indijin ai gidan haya kamata da kai. Alu ya ce baya so ana faɗi ana cewa no indijin saboda kowa daya ne. Abin da yasa saboda ce kowa daya ne dukkan kowa da kowa abu guda ne. Shi yasa he's a good leader. Yana da good leader kwarai da ma kenan. Kuma ba nan Sokoto kawai ba good leader ma the whole country. Ban gaddama wagga maganar tunda kace Alu ya ce to duk abin da an kace Alu ya ce inda hiye da haka ma ina yadda dan Alu ya hada nan don Alu shugaba na ka san su sun ka gari su sarda to shikenan yanzu wani irin hili kaka so ka san muna da ire-iren hilayen da aka GRA da kuma inda a cikin gari da na irin mutane matsakaita haka wanda kaka so sai a kawo kai dai ka samu na wuri inda mutane kowa na so wuri mai can da kowa na so ka san muna da GRA kaka samu na wurin da akwai ruwan front na kwashe gidan mutane in ma aje kuɗi ko wani abu ya lalace ka so wannan ka samu na wurin mai can da kowa na so ma duk yadda an kai Alu ya daure ma gindi ka tara duk yadda an kai Alu ya daure ma gindi ka tara Alu na kurai na Alu muna so ne na kurai na ba matsala insha Allah bari zan kira ka zaka ji ema na Alu Alu na so Alu kurai ema na Alu ka so Alu ka ji dadi to shi kenan bari zuwa an jima sai in zo in same ka. Assalamu alaikum. Ok to babu matsala na gode. Manura. Amu alaika ya gari ya hangote. To alhamdulillah. Ya gida. Lafiya lau. To madalla. Jiya na kira wayan ka kashe na je an ce ba ka nan gida kuma. Wallahi haka ne na dan je wurin taro na ɗalibai wanda za su je karatu ƙasar waje wayanda Alu ya biya mu kuɗin makaranta saboda wani ya je ya gaya ma mahaifiyar mu cewa tunda 'ya'yan talakawa ɗaya na an ka ce an ɗauka ba da gaske bane shine ni je kuma na gani kuma alhamdulillah ma nura an yi komi akan tsari zuwa jibi ma insha Allah za su wuce sannan kuma abin an yi shi akan tsari abin da sai wanda ya gani ka gani da kyau komi alhamdulillah kai baka san kowa a Alu ba har yanzu shi yasa ka tuna ha Alu mallamin makaranta yayi ka san dan wasa mu bisko na san dan wasa mu bisko to sun ka je wurin gani ne ya an samu su da sakin huska babu irin wai alamu na walakantarwa haka illa dai da soyayya sai ce musu aje a karo ilimi kadiba ilimin su dan wasa masu fim na shekara 10 sai dai a samu ci gaba ba don ci baya ba ba don a samu ci baya ba sai kuma ce musu su koma makaranta to kaga hannunka mai sanda ne an ka yi ga wani wanda ma bai kai su ba da ya gane mi annan amma kuma saboda sanin muhimmancin ilimi yace su je su karo ilimi Allah sarki ake ma nura inda mu za mu ce mu biya mu yaron nan kuɗin makaranta to da sai dai ga ya karatu saboda dan kasuwancin da muka yi kasan ba zai yi mu kwashe dan jarin mu wanda muka dan mura ba mu biya mai kuɗin makaranta amma kaga cikin yawa Allah da taimakon Allah sai Alu ya biya mai kuɗin makaranta kaga yanzu zai je ya yi karatu ya taimaki kai ne ya taimaki yan uwa ne kuma ya taimaki jiha ta lalle tabbas daga dai Allah ya sa mu dace shi kuma Alu Allah ya biya shi duk abin da yake nema Allah ka bashi Magira ma. Oga. Ya kasuwanci.
mun gode Allah. Oga ma na to ka taimake ni. Matata amarya ta haihu. Ina son ka taimake ni da ragon suna. Ragon suna matanka amarya? Ta haihu. Yes. Baka da ragon suna. Ban da ragon suna ni to ka taimake ni. Yanzu kai kana da hankali kai yanzu kana da mace ta yi ciki har wata ɗaya har tara. Baka samu kuɗi za ka yi rago ba, baka sai rago ka yi suna ko? To yanzu saboda Allah saboda annabi ai bai kamata ba haka. Abin da ya kamace ka a zama to kana shiri to aiki mai kai kaka cishe su. Ogaima mata ta hudu ɗana 24. Forward mata hudu. Ɗa 24 kuma. Ɗa 24? Kuma duk ɗaya baka da hankali. Ya za ka ce ka tara mata hudu har ɗa 24 baka da abinci ina kake cishe ya kake cishe su. Duk da haihu duk mata ta haihu. Mai gida Alu ka taimaka min ya min suna. Kuma ko yanzu abinda naka so ban so yanzu inda yake in ce ya bani ragon suna don ina kunya yanzu inda yake. Ina baka shawara ka ji ko abin da ya kamata ka nemo sana'a na yi ba tara mata ba da yara. Yanzu wannan an shiga lokacin da duniya ba ta da daɗi ba aiki ba kuɗin ya kamata ce kana su kasa abin za ka yi. Alu da yaba mashin ina kawo an ka swace shi. Ka yi dalili. An ka sace su. An ka swace. Magana ma yanzu aka taimaka min ko yanzu kunya naka ji yanzu inda Alu in ce ya bani ragon suna yasa ɗaya to in ce ka taimaka min. To ɗan dajin saboda Aliyu yana yayi ka gane ko ina jin kunya ka ta inda Aliyu saboda rago ka ce ka san da nika ba mishi ba ka ji ko an ji maka dawo zan baka kuɗin rago amma saboda Aliyu na yi. Saboda Alu? Saboda Aliyu. Oga Ema Allah ya ƙara yawan dukiya. Oga Ema na Alu. Oga Ema na Alu. Sadauki na Alu yau kuma gidan marayu an ka fada. Ok, ya yi postin ne? Ga postin ɗine nan na taimakon marayun da Alu yake yi. Ai ba ga postin nina ba, ni ma na yi postin. Ok. Jiya Alu TV, ba Alu TV ba, Alu ya gode, gidan rediyon Alu ya gode ne ji suna sanarwa cewa ya ɗauki nauyin karatun marayu tun daga firamare har university. Sannan rashin lahiyar su da komi ya ɗau nauyin magani har su gama. Ba ga wanga ba Ukashatu na can bayan layin ku. Ai shi yana cikin waɗanda Alu ya ɗau nauyin karatun su ƙasashen waje kwanan baya shekarun da na wuce. Yanzu yaro ya dawo in gaya ma ya samu lahiya. Duk gidansu shi ya ɗauke da nauyinsu. Sannan mutanen anguwat kowa ba wanda bai jin daɗin shi yana taimaka ma kowa. Ok, kwanakin baya ko na je can layin su ni tarar da wani tsohon masallacin anguwar da tsoho ne amma yanzu na tara an gyara masallacin an samai kafet an yi mai wardrobe an cika ta da ƙur'anai komi dai na more rayuwa dai gwargwado na masallacin na an samai shi sun ka ce mallam Okashi ya gyara shi kenan shi suke nufi shi ya yi aiki ayan gaya maka shi ya ce guri ne a rayuwa ya kwaikwayi ayyukan da Alu ka yi saboda sanan ne zai dan saka ma Alu daga irin alhairin da ya yi mishi kasan shi Alu ba komi yake so ba in ya taimake ka samu ka taimaki wani mata na ji suna hira suna cewa ƙauna Okashatu to ina ga ashe shine suke magana ya ɗauki mijinta kasan mijinta bai da ƙarfi ya mai da shi kasuwa ya buɗa mai shago ai gwargwado yana taimaka ma dattijawan shi su da matasa kaga irin haka aka so gaskiya kaga shi Alu ya zan sanadin wanga tashin na wanga bawan Allah ai shi da man Alu bukata ta yake nan in ya taimake ka Allah ya ma buɗi kai ma ka taimake wani ba wani abu ya kaso ba ai a haka an kafa so kaga da za mutane jama'a za su zama haka nan da abubuwan na ragewa da za su rage wallahi sosai Allah dai kai muna mafita ta alheri to amin Alin za kyau fama. Alu ko ya ba da ku ba sai ya ta kwanci. Alu gagara ba no. Wato an ce gidan Alu lahira ta kowa an ba gani bai nan ta yi. A gida ina. Ko ba cikin wai. Me gida? Ga ne tsaka kore ina kakkance ina ƙuriya. Sarki.
Alu dan bara da jika daga nan an shigo ne ana wai kana san tayi ana kuma tun tayi ai wallahi ai da ke nake gida ci ko hanke san tayi na ga ka da farin ciki an dace ke wallahi na tabbakin duk sokotowa ba kama to ai ni ina da sani yanzu abin da son faɗa miki abin shi yadda ki ga nayi wallahi cikin shakka ne ta kike san halin in baka yi mutum ba dole cikin kishi mutu wallahi wallahi da nazo ba Allah da na ada shi min wani kallon banza MD ka Allah shi wa MD albarka wannan yaro ya samu mutuncin mutane ya samu mutuncin mutane to ai ya faɗa ma kan gida sannan kai da kabban ni nan ina maka addu'a ni a abin shakka ka fa san addu'an mata ga mijinta amsassa ta to me kaka ji ma tsoro to wallahi ni da ganin shigo ka gidan gana san tayi kai alhamdulillah to ka gani ina tabbatar miki kan matsayin ne yake haka ina mai bayanin abin da ya kawo ni na ƙare kaf ya rubuta kina ji na ko ya rubuta ya ce min ma Allah ne ce Allah ya tabbake ka don Allah kai hankuli mai gida ya kai Abuja amma da ya dawo wallahi ne maka tabbaci ban zan ba da korayen ga naka 100 kuma insha Allah waɗanda abubuwa duk an kai karshe kina ji haka wallahi na aza an ƙara kori na ce mai to salamu alaikum nake yi zan koma sai ta tsaya ke wanda ke gaga ko ke gaga wallahi sai ya jawo haka ɗan dubu guda 20 ya ce min waɗanda mallaka ta yake ya ce wani ka hinda gida a'a ba ki a'a da dai kun rikanin waɗanda da ke gani ya ce wani yau ko bi a hada a'a to ka ce ta yi kan bare kuwa yau kan gidan gana bare kuwa a'a to ba ni na me na baki nake a'a wallahi mai gida kowa za kai araba tsakani da Allah ne ni yanzu kake kwance sai da ni ta shaka ni ce ka tashi kai ka a samu kuɗin yanzu inda ban tura ka ba ana samo su bisbillahi ba gaskiya ka bada araba ce kore gida ke mai na cewa ke aluni bai aluba to amma tsakani da Allah mai gida inda ban tura ka ba ka shawara ka ba ana samu kuɗi ga su ba a samu su yanzu ka diba ka gani duk cikin mutanen gara gare ka kana cikin wanga yanayi in mun ci in ba mu ci ba mu kwana biyu ba a zaka kunya a gidan ka babu wanda ya taba roƙo naira biyar ya baka amma yanzu radda ni tura ka inda mai gida ka sani gidan ga ni ya alu babu kaskanci da gori wanda ba a yi da gidan ba tsakanin da Allah yanzu in tura ka a samu alheri in ce ka kawo araba ka ce min wai a ba kore gida ke ma ko nuna ne ke aluni bai aluba aluba haka yake da wanda ya alu yau da wanda ya alu shekaran jiya da wanda ya alu yanzu alu duk iya ɗauke su gidan kori ya ba haka ni dai yanzu ban jaka da tsoro kuma mu ba mu gori ba mu goran arziki dan dan arziki bai gori a wallahi mai gida tsakani da Allah ba ka bani naira dubu ba ni na araba a'a ba ni araba ni gaskiya ban ba su araba gun baki san abubuwan da ta yi ta na yanzu fi sibilillahi ke don Allah ya kana dubu biyu ke an masallaci ni ai kira sallah baki jana kira sallah dole mutum da na tura ka samu arziki dole ka ce min masallaci kai wallahi dawowa kaka ka iske na kuma ai gobe tana nan bari ka Manura Muktar kaga yau alu teloli aka rabu wannan postin ni a shahidi saboda ƙaunata ta samu tela ina zuwa gida ni tarar da ta yi soɓo na murna tana rarraba ma 'yan yara ni tambaya me ke faruwa ta ce ai alu ya ba ta tela to amma ai na daɗe ina jin kana cewa kana son ka sai mata tela na yi ta ƙudurin in sai mata ne to abubuwan kasa yanzu ba a cewa komai gaskiya haka ne ai alu in mutum bai yi annabi har ce wannan gidanka sai ya riga ka kaiwa saboda kana kasuwa ko wurin aiki ko da haka dawowa gida ka ce ma buhun gumi sai a ce alu ya baka ga yake nan ya riga ka kai cewa ne gidanka ka san tun kwanakin baya ina kuduri in sai mata telat Allah bai yi ba kawai sai gashi yanzu alu ya riga ya sai mata to kaga ba abin da za mu yi illa godiya ga Allah saboda ka san wancan mijin wanda na taɓa yi ma complaint ɗi ne ni ce ma ɗan shaye-shaye ne yanzu auren nasu ya mutu saboda bai iya cishe ta ɗiyanta 3 bai iya cishe su gida suka tahowa nan su ci abinci da rana su ci da marece to kaga aure bai yi haka nan to ƙarshe dai yanzu auren ya rabu to daman kuma ka san tun can da na ɗan ta makarantar abin ga senta ta yi koyon tela
to yanzu ta iya tela ina kudure in sai mata ne sai ga nan mai gida riga muna. Allah da ya taimake shi. To ana abu ne wanda waɗanda sun ka nunka mu goma ma da wadata ana yi musu. Gaskiya. Ya san daga zuciya ne. Alu kaga gidan kowa na. Zuciya ne. Shi yasa wani kamfani na wasu dan wasa mubi sun kai wani fim gidan Alu. Saboda kaga fim din an nuna Alu gidan kowa gaskiya. Kaga ne. Ai fim din ya haɗu sai dai wanda bai kalla ba kawai. Gaskiya ka. Allah ya taimaka. To ana. Ka je can wurin wanga. A'a ban je ba gaskiya ban je ni same shi ba. To muna amma ɗazu yaro ya to gidan ya ce Muktar ya ce yana kira na to ko da ni je dai an ka ce kuma ya dan fita. Ta babu matsala. To masha Allah tun da har ya samu sauki ya hita. Allah ya ƙara sauki abubuwan sai a hankali. Sai a hankali. Yanzu dai zan dan shiga can wajen su Hajiya in gani. To ai ni ma nan ne wurin auren layi. Okay to ba matsala. wai matata ta kullum dare da rana babu take min ba harka guri sai ta min guri kullum in nace ta ara min abu kudin kankara na mina na kaza kuma ba don komi na ba dan dan transformer ga ta da Alu ya kawo ta ne min kuri to wallahi kuma da gaskiyar ta Allah da gaskiyar ta tun da mu ga mun koyo barkata ba kullum babu abin da muka illa mitin da mitin babu ne ci gaba kai wai kuwa gana yi wai ban wa kai na kiyamun lady yanzu ka diba ha gani ha kwanaki wa ni zori MD ha yayi mai abin alheri to wai ko komawa ni kai ko Allah na sa shi doke ni aiki in dan gwada arziki na tunda dai jama'a gana Alu wallahi kullun ka zo wurin su tarbanka suke sa'annan kuma babu ruwansu wallahi yau in ka koma ka ce ka bi Alu wallahi kamar wanda ya shekara 100 tare shi ba su nuna ma bambancin komi tahiya guda suke da kai kun bisa amana kai tsayawa shi wuce shi ka sa rabin wani tattali nake in hanzari in taya in gwada sa a taurin MD in gani ko Allah na sa a dace haka sai haka sai ta yi nake ban koson ta jiya wallahi da yanzu ta ji ni tana ta so ta dure min a ta maza bari ma in lallaba ban ma ce mata na ta Imana Alu a gaishe ka wato har gida kuma kana wa Alu addu'a a yanda kuma ku kai addu'o'in ku cikin gidaje da masalatai masarci ko ina da gidaje ko har da shago aka ba muna yi a masalatai muna a cikin gidaje kuma muna yi a cikin shagunan mu kuma duk inda nayi addu'a nan na Alu nake ma addu'a tunda na dai san bawar haka ka saba dawowa ba amma yau kuma gashi ka dawo ko dai dan ka bani dubin nan juna na ce ko ne mai gida shi na kai saurin dawowa gida ka gani ke in tambaye ki kan gani shin kina nufin dole na sai na shaida miki in zan dawo ko in zan ta sai na shaida miki ki tuna fa ke matata ce gida kuma na wana lokacin din daga dama sai an to lokacin da sai in to lalle ai yana ɗaya daga cikin marasa lahiyar ido wayanda Alu ya ɗo nauyi an kawo aiki yana daga cikin su kenan haka mu ma wata tsohuwa can layin mu Mero aka ce mata da yake ta yi masa ina ga hayakin nan ne na masa sai zan idanun gaba ɗaya sun toshe ba ta gani ina baka shawara akan rayuwarka saboda kai young boy ne kamata kana bukatar rayuwa mai kyau da kuma iyalin ka su rayuwa mai kyau ina baka shawara ka je ka koyo wani aiki ka samu business Thank you.